بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddari sake dawowanmu wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidul Ijaba, a nan cikin garin Bauchi, Ibrahim Bakonu Extension. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon faɗan daidai da kuma aikata daidai. Sati da ta gabata mun yi karatu, mun tsaya gunda malam yake cewa addu'a ta rabu gida biyu, akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u matsala. Sa'annan shi du'a'u matsalan shi ma ya rabu gida biyu. Na farko, akwai abin da zaka roƙa babu wanda zai iya yin sa sai Allah subhanahu wata'ala. Misali, ka roƙi Allah ya baka ɗa, ko kuma Allah ya yaye maka wani jinya. Wannan bai halatta ka roƙi kowa a duniya, sai shi kaɗai, shi Allah subhanahu wata'ala, saboda shi ke da ikon yin wannan al'amarin. Duk wanda ya roƙi wani wanda ba Allah ba, ya haɗa Allah da wani a cikin ibada. Na biyu, akwai wanda za ka iya roƙon adam, wanda ɗan adam sukan iya yi, shi kuma dole ya cika sharuɗa 4. Sharaɗin farko, dole ya zama wanda za ka roƙe shi rayayye ne, kaga an cire mucacce. Duk wanda ya mutu kai tsaye babu shi, ba dama ka roƙi wanda ya mutu. Na biyu, dole wanda za ka roƙon ya zamanto hadir, yana nan, yana halacce, kaga wanda baya nan bai halatta ka roƙe shi. Na uku, dole wanda za ka roƙon ya zamanto qadir, zai iya wannan abin da za ka roƙe shi, kaga an cire wanda ba zai iya ba. Na hudu, na ƙarshe, dole ka ƙudurta cewa shi wannan ɗin sharaɗin ya zamanto shi sababi ne, bayi da tasiri wajen samuwan abin da za ka roƙe shi. Wanda yake da tasiri akan wannan al'amarin shine Allah subhanahu wata'ala. Karatun da muka yi sati da ta gabata kenan. Wannan satin kuma za mu tashi akan sabuba ne. Sabuba sun rabu gida 3. Na farko shine qismun ya'taqidu wa yaj'alu ma ja'alahu Allah subhanahu wata'ala sababan. Akwai mutane sun rabu kashi gida 3 a wajen sababi, sun rabu gida 3. Kashin farko su ne wanda suka ƙudurta a ransu, suka sanya abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi a mazaunin sababi. Wa haza sahihun, to wannan daidai ne, ka sanya abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi a mazaunin wannan abin shine sababi na samuwan wannan abin. Wa ja'alna li kulli shay'in sababa. Allah ya ce ya sanya komai yana da sababi. Sababin samuwan yaro shine mutum ya yi aure. Ba zai yiwu ka ce kana son yaro ba kuma baka yi aure ba, kaga kwata-kwata baka ɗauko hanyar samun yaro ba. Ba a samun yaro sai an yi aure. To wayannan kaso na farko a cikin mutane sun ƙudurta wa ransu cewa za su sanya abin da Allah ya sanya shi a mazaunin sababi, shine sababin samuwan wannan abin da suke nema din. Malam ya ce wannan daidai ne. Sa'annan shi wannan abin, sababin da zaka sanya Allah ya sanya shi a mazaunin sababi, akwai abu guda biyu a ƙarƙashin sa. Na farko akwai asbabun shar'iyya, akwai sababi na shari'a. Misali, kan ruqya ash-shar'iyya, kamar ruqya na shar'iyya, na wanda shari'a ta zo da shi. Menene ruqya? Shine tofi, da in mutum bai da lafiya za a masa tofi domin neman masa waraka. Shine faqad ja'alahu Allah subhanahu wata'ala ruqya sababan shar'iyyatan li raf'il marad. Allah ya sanya ruqya, bi ma'ana tofi, a mazaunin sababi na shari'a dake kawar wa mutum da jinya na rashin lafiya. Mutum baya da lafiya, zaka karanta masa Fatiha, ka tofa masa a ruwa ya sha, ya samu waraka. Ko kuma masul jin, aljanu sun shafi mutum, ka karanta masa ayoyi ko kuma azkar da suka tambata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya samu waraka.
wannan Allah ya sanya shi a mazaunin ruqya ne shar'iyya domin a kawar wa mutum da rashin lafiya. Na biyu, asbabul hissiya, sababi na hissiya. Bima an ce hissiya shine abinda ido ke iya gani ko ke iya tabawa. To na biyu akwai sababi na hissiya shine kaddawa, kaman misalin magani ai muna ganin sa ko? Ruqya kuma ba magani, ji muke a karanta alhamdulillahi rabbil alamin ko kuma ayatul kursi ko kuma amanar rasulu ko ulhuwa da falaki da nasi. To shi kuma dawa magani ana ganin sa, zaka iya zuwa chemist ko asibiti ka sayi magani, ka sayi paracetamol ko wani magani da yake da alaka da waraka. To faqad ja'alahu Allahu sababan lishifa, shi kuma magani Allah ya sanya shi sababi ne na samun waraka. Idan kana zazzabin malaria zaka je ka sayi artemita ko wani magani daga cikin maganin malaria ko allura a yi maka shi domin ka samu waraka. Shi wannan alluran ko wannan maganin sababi ne na samun sauƙinka, amma alluran ko maganin ba shi ne da kansa dai baka lafiya ba. Wanda waye ke bada lafiya shine Allah subhanahu wataala. Muna fahimta? To kun ga a wannan an samu abu guda biyu, an samu asbabu shar'iyya shine misalin ruqya, an samu asbabul hissiya shine misalin magani, mutum ya sha magani domin ya nemi lafiya da shi, ba wai shi maganin karan kansa bane dai baka lafiya, a'a shi maganin sababi ne na samun lafiyanka. sai qismun ya taqidu wa yaj'alu ma lam yaj'alhu Allah subhanahu wata'ala sababan. Akwai wasu yanki kuma na mutane da suka kudurta, suka sa wa ransu abinda Allah subhanahu wata'ala ya sa a mazaunin sababi, su ba ta wannan hanyar da su nemi sababi ba. Misali, sababi na samun kuɗi, ka yi aiki ko ka yi kasuwa, ka tafi kasuwa, ko ka yi sana'ar hannu, ko tela, ko kafinta, ko makanikanci, ko walda. Wannan ba sana'ar hannu ba ne? Ko kasuwanci, ko aikin gwamnati? In ka yi wannan za ka nemi kuɗi da shi. To su kuma ya suka yi misali, ya ce a'a, su ba ta wannan hanyar da su nemi kuɗi ba, zai zo masallaci ne ya zauna ya ta roƙon Allah, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi. Kun ga sun sanya sababin da Allah ya saka a mazaunin sababi na neman kuɗi, su ba wannan suka saka ba, sai suka sa wani hanya na daban. Su ba za su fita su yi sana'a ba, ba za su fita su nemi kuɗi ta hanyar ƙarfi ko ta hanyar jijjiga jikinsu ba, a'a su ko da su yi addu'a ne. Shine lokacin sayyidina Umar bin Khattab ya samu wani a masallaci yana roƙon Allah, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi. Ya ɗauki bulala ya masa duka, ya kore shi, ta tafi kasuwa. Ya ce Allah bai sanya sama tana ruwan zinare ko azurfa ba, ana samun kuɗi ne a kasuwa. Ya kore shi, ya ce tafi kasuwa. Don haka kuskure ne mutum ya ce akwai na dogara ga Allah, Allah na nan, Allah dai ban arziki. Shi bai yi aikin gwamnati ba, shi bai yi sana'a ba, shi bai yi kasuwanci ba, shi bai yi kiwo ba, shi bai yi noma ba. Babu wani hanyar samun kuɗi shi ta wannan hanyoyin. In dai kuɗi na halal ne, ya ko kuma mutum in ya gada, amma bai gada ba, bai yi duka ɗaya daga cikin wani abubuwan neman kuɗin, bai zauna a masallaci ko kuma ya tashi cikin dare a gidansa ya yi sallah yana roƙon Allah ya ba shi kuɗi, wannan bai ɗauki sababi ba. Muna fahimta? Don haka wannan shirkul asgar ne, shirka ne ƙarami. Muna fahimta? Shirka ne ƙarami. Ba a neman kuɗi ta hanyar sababin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi a mazaunin sababi. Shi na uku, ismun ya taqidu anna sababa mu'athirun bi dhatihi wa bi yadihi jalbul manafi wa daf'ul madar. Wannan ismi na ƙarshen kuma su ne suka sanya sababin da Allah ya sanya da a nemi misali dukiya, sai suka sanya wannan sababin shine yake da tasiri. Bi ma'ana ba Allah bane yake da tasiri, sababin ne yake da tasiri ta wajen ture musu cutarwa ko kuma jawo musu amfani. Misali, shi yana ganin tunda yayi kasuwa
to kasuwan ne ta bashi dukiya ba Allah bane ya bashi dukiya. Muna fahimta? Kaga wannan shirkul akbar ne, shirka ne mai girma wanda yake fitar da mutum daga musulunci. Inda kasuwan ne take bada arziki da kowa ya zama dan kasuwa. Kai ka san wanda tun kafin haife kai ke kasuwa har yau kuma yana yi kuma har yanzu bai yi arziki ba. Kuma a idan ka kaga wani ya shigo kasuwan a bayanka shi kuma ya yi arziki. A nan kaɗai zai nuna maka cewa wanda ke ba da arzikin shi ne waye, shi ne Allah subhanahu wata'ala. Kasuwan ita karan kanta ba ita take ba da arzikin ba, Allah subhanahu wata'ala shi yake ba da arziki wa wanda ya so, wa wanda ya ga dama kuma a daidai irin lokacin da ya ga dama. Don haka ita kasuwan ba ita take da tasiri wajen ba da arziki ba ko kuma take da tasiri wajen hana arziki. Don haka shi wannan sababi ne na samun wani abu da kake nema, baya da tasiri wajen samuwan wannan abin kan. Allah ubangiji ya samu dace. Shi malam yace alhadisu, hadisin da muka ce addu'a'u mukhul ibada, addu'a shine bargon ibada. Malam yace hadisun da'ifun, wannan hadisin da'ifi ne. Wasahihu qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam, sahihi shine fadin manzon Allah tsira da mutum Allah su tabbata a gare shi, addu'a'u huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Mala yace menene dalilin da yasa muka ce addu'a'u huwal ibada, menene dalilin da yasa aka ce addu'a shine ibada? Dalili shine ayan da Allah yake cewa wa qala rabbukum ud'uni, ubangijinku mai girma da buwaya yake cewa ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, ni kuma zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle wayanda suke yi mini girman kai a wajen ibada na, sayadkhuluna jahannama dakhilin, da sannu zan shigar da su jahannama tare da masu jika. Qala subhanahu wata'ala ibadati, Allah mai girma da buwaya yake cewa ibadati. Kun ga da yazo wajen maganan addu'a yace ibadati, bauta na. Fa haza dalilun, wannan dalili ne da ke nuna cewa annad du'a, kan cewa lalle shi addu'a ibada ne. Daman muna magana kan anwa'ul ibada, nau'uka na ibada. Daga ciki aka ce addu'a'u. Na biyu al-khawfu, tsoro. Waddalilu qawluhu ta'ala, dalili shine fadin Allah madaukakin sarki, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah yake ce fala takhafuhum, kada ku ji tsoron su, wa khafuni in kuntum mu'minin, ku ji tsoro na ni Allah idan kun kasance ku mu'minai ne. Menene tsoro? Tsoro shine ka ji tsoron wani abin da zai cutar da kai. wa qad naha Allah subhanahu wata'ala an khawfi awliya'i shaytan, haƙiƙa kuma Allah ya yi hani kan jin tsoron ma'abota waliyan shaytan, wa amara bi khawfihi wahdahu, Allah kuma yayi umarni da a ji tsoronsa shi kadai. To shi tsoro ya rabu gida uku, akwai khawfun ibadatin wa ta'zimin, akwai tsoro wanda yake alaka da ibada da kuma girmamawa. Wannan ba a yi wa kowa sai wa Allah subhanahu wata'ala. Kana tsoronsa saboda yana da wuta, zai yi azabtar da kai da shi, zai iya kama ka. Sa'annan kana girmama shi saboda ya fi komai girma. Sa'annan kana son sa saboda ya fi kowa rahama, kuma yana da aljanna, zai baka aljanna. Muna fahimta? Don haka Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ake masa irin wannan tsoron. Tsoro da kuma girmamawa da kuma soyayya a tare a lokaci guda. Kana girmama shi saboda ya fi kowa girma, kana jin tsoronsa saboda ya fi kowa iya kama mutum baya iya tsira. Sa'annan kana son sa saboda ya fi kowa rahama, yana da aljanna, zai baka. Wannan tsoron a samu abu uku a tare ba a yi wa kowa sai wa Allah subhanahu wata'ala. Yanzu kana tsoron dan fashi saboda zai cutar da kai,
amma ai baka son sa saboda bayi da wani rahaman da zai baka, shi kana tsoron sa saboda cutar da kai zai yi. wa huwa khawfun ibadi min al-ma'bud, shine tsoron bayi wa mene wa ubangijinsu. A cikin wannan tsoron akwai tazallul, akwai kankan da kai wa Allah da kuma girmama shi, saboda shi yafi kowa girma, da kuma sansa saboda mai rahama ne kuma mai jin kai ne, kuma yana da aljannan da zai ba wa mutum. wa hazan nau'u wajibun lillah, wannan nau'in jin tsoron wajibi ne ka yi sa wa Allah subhanahu wataala. wa sarfuhu li ghairillah, ka sarrafa irin wannan tsoron wa wani, shirkul akbar, tsoro ne mai shirka ne mai girma. ka ji tsoron mutum, ka girmama shi kuma ka so shi a tare, wannan shirka ne, ba a yi wa kowa sai wa Allah subhanahu wataala. ce khawfun ɗabi'i, ce tsoro na ɗabi'a wanda Allah ya yi wa kowa. kana tsoron maciji saboda zai cutar da kai, kana tsoron wani dabba wanda yake farauta da fiƙoƙinsa irin damusa, kura da sauransu, kana tsoron su saboda za su cutar da kai. wannan tsoro ne na ɗabi'a wanda shi haka Allah ya halicci mutane da shi. wannan mubahun, wannan ya halatta mutum ya ji wannan tsoron. kana tsoron 'yan fashi ko kana tsoron ɓarayi saboda za su cutar da kai, za su ƙwace maka dukiya, za su iya taɓa lafiyanka ko su taɓa maka mutuncinka ko mutuncin iyalanka. wannan ya halatta ka ji wannan tsoron, amma kana jin tsoronsu ba san su kake yi ba, kuma ba wai girmama su kake yi ba. muna fahimta? don haka babu wani mutum ko wani malami ko wani shehi ko wani waliyi da at the same time za ka ji tsoronsa, za ka so shi kuma za ka girmama shi. ba a yi wa haka wa kowa sai wa Allah subhanahu wataala. za ka so shi saboda musulmi ne ɗan uwanka, saboda yana baka ilimin addini, amma kuma ba za ka ji tsoronsa ba. in ka haɗa wayannan ababe ukun ka yi shirka wa Allah subhanahu wataala. Allah shi kaɗai ake haɗa masa wannan siffa uku a cikin tsoro. kana tsoronsa, kana girmama shi kuma kana son sa. amma tsoro irin na ɗabi'a, kana tsoron maciji, kana tsoron kare cije ka, kana tsoron zaki, kana tsoron ɓarayi, to at the same time kuma ba za ka girmama su ba, kuma ba za ka ji kana son su ba. Allah ubangiji ya sa mu dace. akwai tsoro kuma na haramun. tsoro na haramun shine ka ji tsoron, bi ma'ana ka yanke rahama, ka yanke tsammanin rahama daga ubangijinka. wannan haramun ne, ka yanke tsammanin rahama kawai saboda ka yi laifi wa Allah, sai ka yanke tsammanin kai kana ganin Allah ba zai maka rahama ba. wannan haramun ne. la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahaman ubangiji. dan ka yi zina misali, ko ka sha giya, ko ka yi gulma, shikenan kawai ka ce ka yanke tsammani, ni kan mai laifi ne, ni kan ba rahaman Allah. la, kada ka taɓa yin haka. wannan haramun ne, saboda dukkan 'yan adam masu kuskure ne. kullu bin adam khata, manzala ce duk 'yan adam masu kuskure ne. wa khairul khata'in at-tawwabun, mafiya alkhairin masu yin kuskure su ne masu tuba zuwa ga Allah. saboda dukanmu da ka ganmu mu 'yan adam, dukanmu masu laifi ne. za mu iya yin daidai, za mu iya yin kuma kuskure. abin da ake bukata shine idan ka yi kuskure ka tuba wa Allah, amma kawai ka yanke tsammani kan cewa Allah zai maka rama. a duk laifi Allah yana yafewa, hai shirka ne kadai Allah baya yafewa. idan mutum ya mutu yana yi shi ma, amma yanzu mutum na shirka, ya ce ya tuba ya dawo zuwa ga kadaita Allah da bauta, shi ma Allah zai yafe masa. saboda Allah ce innahu man yushrik billah, lalle duk wanda suka kasance suna hada Allah da wani a cikin bauta, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haqiqa Allah ya haramta musu shiga aljanna. faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu nar, Allah zai sanya su a cikin mene wuta. to
to kaga idan ba shirka mutum yake yi ba Allah zai iya yafe masa. inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. duk wani laifi wanda ba shirka ba Allah zai iya yafewa idan ya so. Allah ya sa mu dace. Na ƙarshe ar-raja. menene ar-raja? qauluhu ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake fata yake burin haduwa da Allah lami lafiya, falyamal amalan salihan, to ya aikata aiki nagari, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada wani da Allah a cikin bauta. wa'annan ababe guda biyu sune sharuɗa na karban kowane irin aiki a cikin musulunci. duk aikin da zaka yi in kana so Allah ya karba, dole sai an samu wannan sharadi guda biyu. in an samu ɗaya ba samu ɗaya ba, Allah ba zai taba karban wannan aikin ba. aiki na farko shine da Allah yake ce falyamal amalan salihan, ka aikata aiki nagari. aiki nagari shine wanda ta yi daidai da koyarwar manzon Allah. dole in dai musulunci ne, dole ka yi irin yadda manzon Allah ya koyar. sallah ka yi irin na manzon Allah, alola ka yi irin na manzon Allah, wankan janaba ka yi irin na manzon Allah, karatun Qur'ani ka yi irin karatun da Qur'ani da manzon Allah ya zo shi, tasbihi, hailala, haulaka, dole ka yi irin yadda manzon Allah ya koyar. ba za ka ɗauko zikiri ko salati na wani kabar na manzon Allah ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, Allah ba zai karba ba. dole ka yi irin na manzon Allah in dai ibada ne. abu na biyu, in an sami kayi irin yadda manzon Allah ya zo da shi ya koyar, dole kuma ka yi su saboda Allah. duk wani aiki, yanzu sallan da muka yi na asubahi, idan ni na ji a raina ina yi ne don kuce ina yin sallah, Allah bari taɓa ban lada ba. man amala amalan ashraka ma'iya gairi taraktuhu wa shirkahu. duk wanda ya aikata wani aiki ya haɗa ni da wani a cikin yin aikin, Allah ce na bar sa. ana agna shirkai ana shirki. Allah ce shine mafi wadatan shirkan masu yin shirka. duk wanda ya aikata wani aiki ya hada Allah da wani a cikin aikin, Allah ya bar shi da wanda ya yi aikin ya je ya nemi ladansa a wajensa. don haka duk aikin da zamu yi dole ya zama an samu sharadi guda biyu. na farko mu yi koyi da irin aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. na biyu mu yi sa saboda Allah. Allah ubangiji ya sa mu dace. zamu dasa aya anan. abinda muka faɗa daidai Allah ubangiji ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ubangiji ya gafarta mana. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.